na zo kuma na ta shiga wai Josh McFadden. ta fara shiga wai ta fara shiga wallahi fito kawai. Hello, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya suwiti a kina ina ne gani kuma na zo kofar gidan naku. Wallahi na dan shiga makota ne. Dan Allah ki fito yanzu nan ina jira. To man, wannan data ba na zo da data. Okay, ga nan tafi. Oh my god, baby kin ƙara so kenan. Baby wai baka wannan kaya. Wallahi ba ki san mu ne burtai ba. Ai mu ne burtai kalli da kyau. Wallahi mu ne burtai. Na faɗa miki baban mu soja. Yayin mu soja. Yanzu wani yazo ya ganka da kayan nan fa. Ya ci uwarsa. Ba inda ba za mu shiga da kaya ba, ko mu fita da su. Na faɗa miki babu wanda ban da kawa irin mu. Duk ni ne mai karfin area. Ai na area. kaga karfin. Ke kin manta ni wayar nan gaban ki sa da wani yazo muna tare da ke nuna zai miki magana na dake shi. Ko kin gani? Din Najeriya ko Britain ba zai zo ya gani nan ba. Ki kalle ni fa. Gaskiya. Hey, ga. Who give you this owl? Kuma ka san ba bakin yaren nan naku nake ba uka. Kan ga dan Allah uka. Dan Allah ya ku uka. I'm ask you. Who give you this owl? Uka abin nan wannan ban san me kace ba uka. Waye baka wannan kaki? Uka abin nan kofar mata na sau. Remove it. Cire. Menene haka? Cire shi. An gaya muku wannan leda ne? A oga wannan ba sun na haka ba oga. Leda ne? A oga. A wannan. Ai banza ta samu. Banza sha na maka wayo da ni da kai duk jirgi ɗaya kwaso mu ni ma kofar mata na siyo su. Mata. Aba, ka go kar gida mu ai. Ban da mu da ni. Ana yin irin wannan ai kar gida mu. Irin wannan. Kasa ka zo kana wani ciccika mutane baki ka zo kana wani ana yin wani. No, kar gida mu ai baby. Wani kan damu? Ka ayi hakuri da Allah ki. Baki san hakurin me? Baki san su wallahi. Allah ta malami da Allah su malami ka daina yin mutane magana ka kana wani cika mutane baki. Wani magana baka tsoro aikin banza. Ba haka bane ba gaban ki fa na bage dan jimmai. Har malam da Allah rufe mu baki ka sake kula. Ba komai ai tunda ba wani sani na kike ba bare idan mun haɗu wani waje ki kwafsa man bari in je in goggo ta rage kanzan nan a samu a ci kai amma fa gayan nan ya kwafsa mun wayan nan fa aro ta ne fa wajen Dauda